kuma yaron ba wani makaranta ake kai shi mai tsada da ya taso shekara 10 ƙasa da shekara 10 za a bashi fatanya ya je gona a taru tare a noma abin da za a ci. Irin wannan rayuwan don sun hayayyafa suna da uzuri kenan. Amma idan zamani ya canza ya zama yaran nan suna buƙatan kula saboda kalan zamanin da muke ciki. Da kowane mutum a cikin unguwa yaya ne ko baba na duk yaran unguwa. Yanzu kuma abin da kawai wannan masu girman a unguwa suke bukata a ɗan kawar da kai daga yaran, su fara koya musu shaye-shaye, su fara koya musu munanan ɗabi'u. Saboda haka a wannan yanayin